Mutumina, gaskiya lecture yau nan fa ya daɗi sosai. Gaskiya malamin ya haɗu. Ka ce ya burge ka kenan. Sosai ma kuwa. Asadi kenan. Ya da magana ne? A'a, kawai dai malamin dai bai min ba. Musamman ma lecture sa ni ba gane wani ke ba. Sadiq kenan kai dai baka rabuwa da abun dariya. Ko a Sadiq? In ban da abun ka ta ai za a yi abu da kai kuma ka ce ba gane wa kake ba. Ai ba za ka gane ba, kai dai bare kawai. To mutumin ya kai dai baka da dama. Yanzu ina muka dusa ne. Ya mu je an can mu dan huta. Salma ya momi ne? Momi tana da lafiya kalau in gaya miki. Kawai ta kisa wani labari ne? Sai kan faɗi. Wai momi wai sai ni take giya mu wai a matakin yanzu na wai ni ta ce mu wai ni wai in yi aure wai in fitar da miji ina gama secondary school. Ni na gaskiya ban yi ba kuma ni a tunani na ban ga wanda ya mun ba. Gaskiya mun gaskiya ne. A momi ba ta kyauta ba ni dai ba zan iya biya mata wannan damuwan nata ba saboda ni buri na gama secondary school na yi babban makaranta na gani ma ina shan iska kamar yadda saura suke sha. Gaskiya mun ba ta kyauta min ba abun da ta giya mu gaskiya duk sani jiya na kasa yin baccin giya miki sai tunani wannan magana nake saboda na riga da na sali momi ne in ta faɗa magana kamar ta faɗa ne ba za a sake canza shi ba. Kai malam baka gani ne kana tafiya kamar wani kunkuri ka kai a kasa sai ka ce wani mai hankali bari in gaya maka ko da yake ba laifin ka bane halin naku irin na ƴaƴan talakawa ne ba laifin bane factorization naku irin na yaran talakawa ne saboda duk talauci ya bi Ke malama dakata. Abun naki ya fara yawa fa. Ya ana baki hakuri kina kokarin gaya mana magana ne. To sarkin shishigi kai kuma waya kasa da kai belle ka kashin mai gida. Da Allah malam idan muna magana da wasu kakka na sa baki saboda ba da kai aiki ba da abokinka nake ba da kai wani shasha sa karai ba. A bilkin su bartakar mata hakuri ki kyale ta yi duk abun da za ta yi. Kai bari ma ka gaya maka daga yau idan ina magana ka saki baki wallahi sai na koya maka hankali. Shasha saka. Haba kusan wannan ko ba girman ki bane ba. Okay. Da kin banni da su wallahi da sai na koya musu hankali sai na nuna musu matsayina a cikin makarantar nan sun san ko ni wace ce wallahi. Haba Salma yin haka ba daidai bane ba fa. A goya masu baya ma zaki kenan ko? A'a ba hakan bane. To idan ba goya masu baya zaki ba me yasa zaki biya ni haka bayan kuma kin ga abun da abokin sai mu ko baki gani bane? Na gani amma ki ya kula abun da kira. To haka ma kika ce a gurin zaki. Ya mutumi ne mutum yana kallo me ka sai. Abokina me yasa ka kula ta aida barin ta tafi da ci gaba. Kana nufin iyale ta ci ma mutum sai ina ganin ta. Ba laifi bane a abokina kar ka manta fa mace ce ita. Haka ne amma sai ta raina ta. To me a ciki dan ta raina ne ai matsayin ta ne. Yanda kana gani ba? Yanda da yake. Ai ba za ka gane ba. To kai dai ba wannan zance mu je. Kika zo ban ganki a school ba yau lafiya kuwa ga ina nan sai karatu nake kai ya gida ne to ya suno mi na biyo ta gurin Usman ne sai kaci kin san harkar net din nan sai da data ta musti kenan faɗi kanki sai yanzu me ake ciki banda mu je mu nemo abin da za mu sa a baki dama ke nake jira sai mu tashi mu je
Baba, ka ga wata cika kuwa? Kai amma fa gaskiya ta hadu. Masud. Le kare boss. Ya ka kirawo mu ita. An gama boss. Nace ba. Ke ba ki ji ba. Boss ne yana son magana da ke. Waye kuma boss? Idan kin je za ki san shi. Ka je ka ce wa boss din yayi hakuri ba zan iya zuwa ba. Ba laifi. Boss! Ya aka yi? Ta ce a fada ma ba za ta iya zuwa ba. Ita in wai? Eh. Amma da gani ita ba kuwa ce ko? Ina ga da alama gan boss. To ni bara na je da kaina. Bawan Allah me haka? Magana nake so yin da ke. Magana kake so ka yi da ni? Na me haka? Ta komai. Am kai hakuri sauri nake. Ke wace ce a makarantar nan da har ina son magana da ke ki ce min kina sauri? Ni ba kowa bace. Kawai banda lokaci ne domin ba shashanci bane ya kawo ni makarantar nan. Ke har kin isa ina magana kina magana? An yi to sai me?